baby kin sani? A ban sani ba ya kawo ni. Wallahi ina son ki. Ni ba haka. Ni abin ma wallahi ni mun wani girma wallahi. Baby, ke ma kina so na ko? Ina son ka mana. Ido ne alama. Baby, kin ga rannan da muna kan jakin babanmu muka ga wasu suna ta soyayya. Ba dai ranar dai harban ba. Ai kai baka iya jaki ba. Ni dama hawa nike yi. Nace ma ka haushi. Ina ruwa na. Iya jaki ba. Baka ce wani in hau jaki. Hauka ake yi? Kai shiru da Allah. To nayi. Baby, kin san Ni mun dai aba ta ka bace baka da zaki ga ana yi a cikin fim din budurwa da saurayi su tsaya kiga. Kin gane shi? Dan mana shi ko? Ma ko me kau? Ya na fa soja ne. Inna lillahi. Soja mu da Yo, ma soja? a fim muke kallon. Baka ga yanda a fim kaga Efto ya dirma soja. A cikin jani da shi ma. Yana dirma soja ko? Cikin jani da shi man lokacin da Iuru Rami shi. Ya zubo shi dirma soja. Sai wallahi yayi. Wallahi. Kin gane shi? Na gane shi. Dan mana shi? In aka ware ma yayi mun. Banda kai. Kariya kake yi. In ba ya mun ba shi ke nake. Ai mun ka gani. Ai mun. Yawa. Ai da wata. In an zo ba a shirye ba. To ni kuma da naga amma ni ai ba ya mun ba. Baby, ba za ki mai ba ko? Ya za yi ba. Wallahi ne. Me kuke nan? Dan uban ku. Dama sadaka ku. Ha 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 ha!